Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. A yau ina so zan nuna muku yadda za ku yi downloading din bidiyo a Facebook. Na san da yawan ku kuna kallon bidiyoyi a Facebook, so amma babu yadda za ku yi downloading din shi saboda baya ba ku dama. So insha Allah na ce yau bari nuna muku yadda za ku na sauke dukkanin wani bidiyo da kuka gani a Facebook. Amma kafin nan ina so daga nan gefen zaka ga alamar plus ka danna mun kai following dina kenan, kamun like, kamun comment, sannan kuma kamun sharing. Sannan idan a YouTube channel dina kaga wannan bidiyo, kada ka manta ka danna mun subscribe, ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai idan na daura sabon darasi. Sunan YouTube channel nawa YADDA ZAKA TV. Ga wanda suke ga wannan bidiyo a Instagram ko Facebook ko TikTok, sai ku je YouTube ku yi searching YADDA ZAKA TV. Insha Allah za ku ga channel dina, ku mun subscribing domin samun sababbin darussa idan na daura. Ko kuma ku shiga TikTok channel dina, za ku ga link na ajiye. To insha Allah idan ka bi wannan link din zai kai ku har YouTube channel dina mai suna YADDA ZAKA TV. Sai ku yi subscribing domin samun sababbin bidiyoyi. So ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga cikin aiki. Yanzu abu na farko da za ka yi, kamar yadda muka ɗauko wayar mu, kai ma za ka ɗauko wayanka. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na ɗauko waya na kenan. Abu na farko da zan yi, zan buɗe data. Amma kafin nan, bayan ka buɗe datan ka tabbatar kana da application ɗin mai suna Bitmate a wayanka. Akwai application mai suna Bitmate, gashi nan na samu ku a jikin screen ɗin mu kenan. So wannan application ɗin mai suna Bitmate na san da yawan ku kuna amfani da shi. So ga wanda bai da shi kuma insha Allah sai ya garzaya ya samu ya je ya downloading din shi, ko kuma ya samu wani ya tura mai. Amma so samu ne wani ya tura maka, saboda idan wani ya tura maka zai fi, saboda na downloading din yawanci ana samun rubbish. To abu na farko da zaka yi bayan ka yi wannan, za ku ga applications ina sun yi wani iri daban, ba damuwa. Abu na farko da zaka fara yi shine sai ka nemo Facebook Lite ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan na nemo Facebook Lite ɗina kuma na shiga. So abu na farko bayan Facebook Lite ɗinka ya buɗe, ka tabbatar da ka kunna data kuma kana da data. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan ina duba, to ina cikin dubawa ga wani bidiyo na gani. So yanzu bari ku ga, gashi na yi play ɗin bidiyo na, kun ga gashi nan na play. To ina so in sauke wannan bidiyon, ya kenan zan yi stop. Kana so ka sauke kamar yadda naga bidiyo haka, kana so ka sauke, abu da zaka fara yi shine daga gefe haka inda aka sa liking, comment, share, dukkanin wanda yake harkar media ya san wannan alamar ta share, sai ka danna. To yayin da ka danna alamar sharing zai nuno maka haka gashi nan, share to WhatsApp, message, link da sauransu. Sai ka danna more din nan, nuno maka wasu application. Kaga yana baka daman kenan zaka iya sharing din shi to Bluetooth, to Zenda, WhatsApp, YY. Abinda zaka yi kamar yadda na faɗa muku, ga application din namu nan mai suna Bitmate. Na san kun riga da kun je kun ɗauko shi. So idan ka riga da ka ɗauko wannan application din mai suna Bitmate, sai ka danna kan shi, ma'ana ka yi sharing din shi zuwa Bitmate kenan. So bayan ka sharing din shi zuwa Bitmate, za mu ɗan jira shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan dai yana ɗan mana delay saboda karancin network da muke da shi. So kamar yadda kuke gani za ku jira shi. Idan ya gama loading din nan, kun ga gashi ya lodo muku Facebook account ɗinku kenan. So idan ya nuno maka haka, abin da za a yi kawai sai still ka jira, kar ka danna komai, ka jira shi. So idan ka jira shi, kun ga gashi ne yana ƙara yin wani rolling, yana to kun gani daga ƙasa gashi nan yana nuna muku alamun downloading kenan, kamar yadda kun saba downloading a Bitmate za ku gani. So wannan shine hanyar da za ku yi domin ku downloading din bidiyo a Facebook kenan. Dukkanin wani bidiyo da kuka gani haka za ku yi. Wannan shine process din da za ku bi wajen downloading din shi.